idan na fita sai ki fitar da mutunci na muki zubar. Kamin afuwa ya nace na ci gona na rayuwa, abinda na yi shari na shedan ne yaushe na farar kauna da ni da ke muka yi farko tun asali, mutunci martabar gidan gaida ce ki ta tattali. Shin me na gaza da ya saka ki kaɗau wannan bakin hali? Rashin ci ko rashin tufafi ko da tozali ya saki kaza, bayan wuce ki fice yawo na ta zubar. na kuskure yanzu afuwa nake fida, ba halina ba da yasa ni nake ta fita na bar gida. Kawace ta jani ta saka na awan gargada, batan yawon bara daga da kwai komai cikin gida. Yare ta kai ta bara da mutunci na muna sayar. Batu na afuwa ni dalili shi na tambayo, dan bai zaton haka gunki ba baya idan na waiwayo. Komai kika ce kina bukata ta kyanan na kan siyo, ana ta sanar da ni na dauke abun wasa na kwaikwayo. Me za ki faɗa yanzu idanu na nesa ka tabbatar. Maka magiya hukunci kare da kanin cikin fushi, da kan yi dumami kada yi mini bababin da na rashi. Salata abokiyar zaman mu ta sani na ta garwashi, idan ya rufe na kasa gane bala'i ne ta zo da shi. Yau gashi hawa yin da dama haido na wana zabar. Baragun kiki ban hamsa da hanzari, gaci gasha gidan har da tilin kaya na marmari, kai har da kuɗin kashi na baki a kullum ba ni jinkiri. Da 'ya'yana kike fita yawo na bara cikin gari, yau na yi ta kai cin sanin ki har ina san kina kawar. Rashin nazari shi ya sani cikin kangi na rayuwa. Mijina ya kuce ni duk sanadin wadabar bakarkawa. Ga dangina sun sanar ni na zanje na sharuwa, abinda na shuka na girba gani cikin damuwa. Kowa ya biye sun zuciya karshe wahala zai tarar. Da na yi tifka warwara ke bi na baya na gani, idan na fita sai ki fitar da mutunci na muki zubar. Kamin afuwa ya nace na ci gona na rayuwa, abinda na yi shari na shedan ne